miliyan 1 tsuf za mu bashi wallahi. Naziru Sarkin Waka ya sa kyautar miliyan 1 ga duk wanda ya ga inda Murja Ibrahim Kunya G-Fresh da ya shirya da kuma Ummi Shakira da Hassan Makeup da kuma Sadiya Haruna suke. A daidai lokacin da hukumar Hizba ke tsaka da neman su ruwa a tsallo saboda wani bidiyo da suka yi wanda ake ganin ya saba wa shari'a. Kusa da Sadi su to opposite da kwanan shakurayi kana zuwa junction din nan kana daga kai sama hajiya za ki ga wafannan zai an samu Musa Baba Plaza anan za ki zo ki ga wajen ya gamenta ta da karita ya ka anan ku ga shugabannin soki burutsu da shugabannin luwaluwai da za ku ga mala wanda ba ci ko bane ba ba kuma mai tauri bane ba dankalin turawa ne da laushinsa dankalin turawa ne mai laushin. Yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya inda hukumar Hizba ta jihar Kano ta ƙarin bayani dangane da dalilan da ya sa ta take neman wasu shahararrun masu amfani da shafin TikTok guda 6 saboda furta kalaman batsa a cikin wasu bidiyo da suka yi. Lamarin da ya cika miliyan 1 tsuf za mu bashi wallahi. Duk inda mutum ya san wannan mutanen ya nuna mana su mu tsayar da su daga wannan aikin miliyan 1. Amma wannan tabbas da izinin Allah za mu kamo su ko da wani bai nuna mana su ba kuma lokaci zai nuna musu. Babban kwamandan hukumar Hizba ta jihar Kano Malam Aminu bayan Daurawa ya faɗi cewa suna neman waɗannan mutane ne saboda wannan bidiyo da suka yi wanda a jihar Kano wadda take kula da bata tarbiyya kamar yadda malamin wanda suke yi na kurakurai da kuma abubuwa da suke ba daidai ba sun mana alkawari duk muna da bidiyo din mun yarjejeniya su mun yi hotuna mun yi kaza sai kuma muka zo muka ga yanzu abin ya sake dawowa. Ni fa ba na son mace mai tarbiyya ba na son mace da tarbiyya da ta zama tarbiyya mai yawa ba na son so nake ki zama dai ba ya ba fallasa yawwa amma ni fa ba wai mai tarbiyya ni fa ba na son mace mai tarbiyya ba na son mace da tarbiyya da ta zama tarbiyya mai yawa ba na son so nake ki zama dai ba ya ba fallasa yawwa amma ni fa ba wai mai tarbiyya nake ta nema mai tarbiyya a'a ni ba na son mace tafiya tarbiyya da yawa so magana ake ta biyu ƙarin aure ba ya mana so a wannan watan na yi magana zan ƙarin aure zan yi ta biyu so na ga matan da yawa kowace baby wallahi ina da tarbiyya wallahi zan kula da kai ni ba na son mace tafiya tarbiyya da yawa shine this is my rules and regulation you know so shine me ba saboda ni na ga illar irin wannan abin irin matan da suke ni ina da tarbiyya idi mai kayan miya akwai wani ina sayan kayan miya a wajen shi ya zama aboki na idi mai kayan miya ya ce mini shi da ya aure ya zo ya auri wata sunanta ko ladidi ko wace ce ya ce min wallahi in wai suna tafiya in za su rike hannu su tafiya wai ladidi sai ta dinga buge hannun idi yana ango an fara buge mai hannu wai tsabagen tarbiyya ne sai ta ce ka bari sai mun buya mana ka bari ni yanzu zan aure ki ce wai sai mun buya zan rike hannunki to I need my favorite thing is you know in ma ba kya son kiss kan ma ki auren kiss everywhere yawwa ni ba wai sai na tsaya na duba hayya sai na buya ko ina iya da samun kiss dinki shi yasa ni ba na son wacce tafiya wannan wai da tana da tarbiyya ni wannan tarbiyyar ayi hakuri yawwa in kin san kina da rangwamen tarbiyya in kuma kin san kina da yawan tarbiyya me faru Jeffrey Charlemagne Kano State Material ne ke magana tsakiyar rana ina mai na ce mata ke idan ke kin cika yar halak ce dan ya rasulullahi ki posting din wannan siraicin a daren yau na ce mata ke idan ke kin cika yar halak ce dan ya rasulullahi ki posting din wannan siraicin a daren yau idan kuma baki ba ni na baki 24 hours idan baki ba ni sai na yi ai ni da tun daga inda na san amana ta kike ci tun da kike kin taba gajin na kira saurayinki a waya
ko kin taba ji ina da lambar saurayinki ko kin taba ji an ce miki wani saurayinki ya kira ni a waya ke ko yau sai ki ce min saurayinki wane mun yi waya saurayinki wane ya ce wayanki ba ta shiga kina nan saurayinki wane ke kin zama karya kin zama maci amana ki je ki tai maza ne ga sunan